Ɗan Fulani, me kake har yanzu baka tafi gida ba? Tun ɗazu fa muka sallame ka. Tun ɗazu kuka sallame ni amma ai ban tafi ba, saboda lokacin komawa na gida bai yi ba. Me yasa ba za ka tafi gida ba? Bayan cutar da aka kawo ka domin ta warke. Kai likita, jikinka ne ko jikina? Ciwonka ne ko ciwona? Na ce maka ban warke ba, kashe na warke. Wannan wani irin abu ne kake min haka? Haba kai kuwa, me yasa kake ta jayayya da likita ne? Ka ƙale ni da shi kawai, hassada ya kai min. Tun da ya ga ana kawo mun shi biredi da shi ƙosai da lemon gwangwani, yake ta so ya sallame ni da tafi gida. A rado ni ko ba zan tafi ba. Allah da shi. Allah sarki, ɗan Fulani kaga wanda yake gadon farko makwabcinka ya mutu. Lokacin shi ne ya yi, ni kan ma barin je na jaga bayan gida na dawo, ya kwanciya ta. A'a, ya na dawo ban ga makwabcin da ke gabanmu ba. Ai kana tafiya kama ruwa, shi ma Allah ya masa cikawa. Tattaro mana kayanmu mu tafi gida. Yi sauri. Ya kai ka canza ra'ayi lokaci guda. Likita ya sallame ka ma ka ki tafiya. Amma kai shawara gai ne sha. Mutuwa ta zo ta ɗauki na gadon farko. Na tafi kama ruwa, ta zo bana nan ta ɗauki na gado na uku. Tun da ina nan na tabbata da ni za ta ɗauka. Yanzu ma ina ga tana cikin asibitin nan. Ka gani tafiya na gida. Buredinka. Ku tsaya. Me yasa ne ba ku mana subscribing? To, ku yi mana subscribing. Ku danna ƙararrawar sanarwa kun ji? Mun gode.